Yalla bai. Ga shayin nan mun kawo ma yalla bai. Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai. Isko kai ko? Ka ji wani zancen wofi. Wannan baksha na Allah, Tirupati bai kashe ma kaya. Rada, ga mutanen ƙauyen ku nan sun zo ganin ki. Izini na musamman na samu domin su samu su ganki. Ku yi da sauri-sauri. Rada ya kike? Ina da lafiya. Ya ƙauye kuwa? Wayyo, mamban wayyo Allah. Me haka kuka aikata? Me da binnewar hukunci? Akan haka ne da zama mai taka ba? Me na kashe shi ne domin da hukunta shi? Ko kuma ko hukunta shi ne domin kuraya shi? Mun yi kuskure Rada. Idan da kai wata hanyar da za mu kubuta daga gare shi, ki taimaka ki gaya mana. A wancan karo ke kika taimake mu. A wannan karo ma ke kaɗai za ki iya taimakon mai yan nan. A halin yanzu Bayrabi ce kaɗai za ta iya taimako. Wai Bayrabi yayarki? To ai naga tun tana yarinya. Ta gudu ta bar gida. Duk ƙauye kowa ya san wannan. Amma dalilin da ya sa ta gudu, ahalina ne kaɗai suka san shi. Yaya ta Bayrabi tana matuƙar son Baffan ma kuma tana son giji shi ba. Sannan kuma tana son tarihi yadda waliyi daga sansanin Ramagiri ya baiwa shi ba ƙarfi. Kuskuren da kika yi shine makalewa a cikin dabaibayin ahali. Yarinya kan samu al'adarta ta farko a shekara 12, zuwa gaba kuma takan tsaya a shekara 55 zuwa 58. Duk yarinyar da ta tattala budurcinta daga farkon al'adarta har ya zuwa ƙarshenta, ta bi tafarkin ƙauratayya ta guji auratayya, sannan ta yi lazumin shi ba fancakshari sau adadin miliyan 1,100. Wannan yarinya za ta albarkatu da bayyanar giji shi ba. Mun fahimci yadda kalaman wannan wali ya yi tasiri a kanta bayan da ta cika shekara 18. Sai a sa'in muka gane. Ni ba na so, ba na son aure. So nake ne irin na Baffan ma. Ni zan fita neman giji shi ba. Kada ku fito nema na. Ba na son rikicin aure da na yara. So nake na saji da giji. Ku kaddara na mutu. Ko na mutu ba zan dawo ba. Bayan wasu kwanaki da gane hakan, mun zo mun rasa iyayen bayan wannan lokaci da shigarta da maganarta duk suka sauya. Daga suna Babani ta koma suna Bayrabi, Shiba Sati ya koma Shiba Shakti. A can tsaunukan kankara na Himalaya, waliyai da yawa sun zamo ɗalibanta saboda zakakurancinta. Kafa ba takalmi, ba za ta taɓa ƙasa ba, mahasunin jiki, tunani da wuta ta wanke, numfashinta ya zamo ɗaya da addu'ar Shiba. Ta shiga cikin malaman kashi, ta zama mabauciya tsarkakakkiya, kullum tana kusa da Jyotirlinga. Labarin da muka ji kenan. Yanzu amma ta yaya ne za mu iya haɗuwa da ita to? Akwai wata tsohuwar majami'ar Shiba a ƙasan tsaunukan sansanin Ramagiri, majami'ar da babban mu ta fi so. Na samu labarin cewa kowace shekara yayata tana zuwa daidai ranar mutuwar babban ma. Yanzu yayata ce kaɗai madogarar mu. Dan uwa, shin a ta nan kaga wata tsarkakakkiyar mabauciya mai suna Bayrabi? A'a dan uwa. Waɗannan kuma ina za su kai shanu. Yawa mu je nawa, mu je. Mace wuta nawa mu je. Daure wannan da kyau, daure shi. Ko me kuke yi haka? Ko kuma me yasa ba ku hana su? Ya kuke ta dukan shanun nan? Kai, kace ta kake so ka yi ne? Kai, to akan me ba za mu shigen ba me a ciki Wayyo a gace shi ba! Ke, wace ce ke? Nan ba da jimawa ba ni da ku za mu san juna. Da farko ku mai da wannan saniyar inda kuka sato ta. Kashe saniya zunubi ne. Ke, jiran. Dan kawai ki yi shiga ta masu bin shi ba. Akan bai sa kin zama shi ba. Yanzu gwada maka wanda zai ce shi yake ki zunubi ne. Za ku mutu. Amma zan kyale ku. In kuka bar saniyar. Su zai iya barin su, amma ce kan ba zai kyale ki ba. Kuna buƙatar gijiya gumata don tsayuwa a kai da kuma gijiya gumata don rayuwa. San ba sai kun kashe su ba don ku rayu. Za ku iya samu ta hanyar sai da fitsarinta. Ke dan kan yi ki fitsarin zaki ce mu siyar? Kai lalle ba wannan.
tsawon sa'o'i 24 muna miki magiya, ba za ki tausaya mana ba? Ko kwanaki 24 za ku yi, ba wata fa'ida. Yanzu a can ƙauye ba amfanin gona. Haka zalika ba shagulgula. San babu alamar farin ciki a fuskar kowa. Ina miki magiya. Ki tunani akan ƙauyen mai annan na roƙe ki. Giji bishwana ta nawa ne. Wannan gama saran kuma ƙauye na. Ƙanwar ki fa tana kulle a kurkuku. Ahalin ki na yawo a hanya. Rayuwa da mutuwa, farin ciki da kunci daka. 'Ya'yan itatuwan ayyukanmu ne, dole ka juri kayanka. Hukuncin da kuka bayar shine, kuma yanzu ya zama hukuncin ku. A waje na duk wani kukan mu gishi malam na muce kukawa. Amma yanzu majami'a ta babu malami. Gishi ya dawo mana murya. Ai haƙuri mun yi kuskure. Lokacin da kuke cin abinci sau 3, ko da sau 1 a rana ba ku yi tunanin bautawa giji ba. Idan mabiya suka yi kuskure, ai Ubangiji ne zai nuna mana mafita ko ba haka ba. Wannan ƙauye, in ma giji bai raba ya agaza masa, ko kuma ke bai rabi ki agaza masa. Kada ku zo kusa da ni. Abu ɗaya da yake dakatar da mahaukacin ruhi shine a ɗaure shi cin duka. Na'am uwa? Mashi 3. Ku tafi daga nan. Kada ku zo. Ta hanyar lazimin ibadar tantiriya. Domin ɗaure ruhin na tsawon sati 2 dole ne sai kun haɗo wasu abubuwa. Wa ki sanar da mu, me kike bukata? Ina buƙatar gumakan shanu 4 da ake bautawa a majami'ar gijijen gamayya. Shiva shine gijin makabarta. Bisa faɗe na Shiva Purana, gijin shaidanu hadiman Shiva 18 gare shi. Irin su buta, firita, yakshini, dakini, gandarba da sauransu. Bayan Ganapati Nandishwara shine shugaban duka waɗancan gizan nan. Ba gizanni ba kadai, hatta ruhuna na buƙatar izininsa. Da hatsi iri 9 waɗanda ba su sauya hannaye ba. Muhimmancin sa'ar taurari tamkar muhimmancin ruhuna ne ga 'yan adam. Waɗannan hatsi 9 suna wakiltar duniyoyi 9 ne. Fa'idar gwama waɗannan hatsi 9 ita ce domin raunata wancan ƙarfin. Da ruwa mai gudana a kogin ganga. A hindanci an yi imani da cewa wanka a cikin kogin ganga na wanke zunubai, sannan zuba toka a ciki na bawa ruhuna salama. Shi yasa muke buƙatar ruwan ganga. Za mu daure shi da cikukuyayyen gashi da kuma jidasakan tsarkaka ko mabauta waɗanda suka yi ɗaruruwan shekaru a cikin karatun tantiriya ta hanyar amfani da kokunan kai. Duk wata zirga-zirgar iskar an gargaɗe. A yau ne sabon watan margashi da zai kama, a gobe kuma shukula faksha zai soma. Kafin ƙarshen wannan shukula faksha ɗin, azzalumin ruhin turfati zai rauni. Kafin nan waɗannan gumakan shanu 4 za su kare ɓangarori 4 na ƙauyenku. Idan waɗannan gumaka suka gusa ko kuma hatsi 9 nan suka tsomake ko ma inuwar ɗan adam ta yi rumfa a nan, to ko giji ma ba zai yi dakatar da sharrin wannan ruhi ba. A cikin kwanaki 15 ɗin nan, wakili ɗaya daga kowane gida zai yi karɓa na gadin wajen nan, hatta tsuntsaye ko dabbobi kada su ƙetare wannan iyaka. Bayan duk wannan, da zarar mun tono gawar sannan muka ƙone ta, to fa an cimma kafla moksha. Uwa, ki taimaka ki kasance da mu na kwanaki 15 ɗin nan. Ki bari mana sai bayan kafala moksha. Kin ga sai ki koma abinki uwa. Shikenan, ku shirya min zama a majami'ar mallanna. To uwa. Wai shin menene yake faruwa a Odela? Wajajen da ke kewaye irin su Babilala, Gumfuna, Indurti, Potakapalli da kuma Hudayam. Kowa shin Kalvasiran Purmandal abu ɗaya ne yake sa shi cikin rudani. A cikin 'yan kwanakin nan shin menene yake faruwa a Odela? Domin a cikin kwanakin nan ba ɗaya daga cikin 'yan ƙauyen da yake fita. Kana ba 'yan waje da ke shigowa. Menene ya sa aka hukunta Tirupati da binnewar hukunci? Kana yi kusa da bishiya ka lura a hankali. Kai wayo! Kai a baki. Kai wannan jirgin na kwabba ya kai 400. Kai ya muje. Allah sani wannan. Mu ja ka ku tsaya.
Dan uwa ni ne fa. Baka waye ni bane? Oh, Satyam ne na tashar CG. Kalmar Sirampur me yake faruwa? Wato jirgin dauka na ne daga can wallahi ya yo ta nan ya fada a can. Na zo dauka ne. Ku ba ku san me ke faruwa a wannan ƙauyen bane ko? Idan kuka je da wancan iyakar ƙauyen mu ba zai kasance a gefen naku ba. Baka gane ba abin ya kai 400 fa. Rayukan mutane hudu ya fi 400 ai. Kai wani da Allah. Baka fahimta ta. Kawai yanzu nan ne za mu dauka mu tafiyan mu. Wai za ku tafi ne ko sai na kira muku 'yan sanda da mutanen ƙauye? To dan uwa kada nan kai baci za mu tafiya zan yi kawai. To maza ku je. Kun sai kuna ta kallo na ku tafiyar kuma na. Ku je ku je. Mun tafi. Zuwa yanzu har sai aka yi kyara irin wannan ashe duk tsawon lokacin nan tsamaman tsamiyoyi da ke ta bi. Kalli yadda kike haɗaɗɗiya sanyi da cikakkun tufafin nan. Oh, mabauciya tsarkakakkiya dama ce da wani aiki. Wace tashin na ce kika kawo min ƙudela ta. Hata manyan ƙauye ma shakulatin ɓangaro suke da komai. To kenan me za ki yi to? Fatan duk wani shari ya kau. Idan har ka kuskura ka sake furta wata kalma, to sai na yi fata-fata da kai. Lallai ka kula, ni ya ce ta wannan Odela ɗin. Ka tuna da wannan. Mene? Gani kike ke ka karba ce. Kare wanda yake gane himilin gawawaki. Mabaraci mai yawo rike da kokon bara. Mai rataye da macizai da kokunan kai. Baɗaɗɗe jiki da toka. Ba tare da cikakkun tufafi ba da kantali tsakanin ƙauyuka da makabartu shine wai kejin ke kuma na kejin mai bunsa da kejin da ruwi ba. Shiru! Surar harafi ɗaya na Prabramha mai abin ado na maciji shine mai iya rusa jikimar shaɗanu macecin masu gaskiya mahallakin mugaye. Ke wace mun da gani. Ke mace ce maras ƙwari wacce ba za ta iya rayuwa ba har sai da namiji. Me za ki yi ɗan? Ayodiya matura maya kasi kanci a Vantika. Vanti, kada kalubalanci hukunta kan nadama da waɗannan suka yi a wurare 7 masu tsarki. Shi ɗin ya ci kaniyarsa, a shi ne kike ki kwamsa da shaɗan. A wannan ƙauye zan nuna miki me asalin ibtila'i. Zan yi hukunta kan nadama ne da barata wa shaɗan. Ba iya halittu ba kadai, duka asalai 5 zan runguma. Zan lalata doron ƙasa da kawo fari. Zan ciyar da su kamar gijiya sa takshi. Zan kewaye wajen da gurɓatacciyar iska. Zan haɗiye dafin kamar giji garalakanta. Kamar wuta haka zan ƙone wajen. Ni kuma zan rufe wutar kamar giji na talaksha. Zan nutsar da wajen cikin ambaliya tamkar ganga. Ni kuma zan tare kamar dutsen gobar dana. Zan lallabe wajen nan da duhu, sannan ba zan kyale kowa ba. Ni kuma zan keta duhun kamar da'irar haske na sudar shana. Da ke da mutanen ki sai dai ku koma ambatan sunayen gawawwaki madadin shi ba. In dai ina Odela, ko silin ciyawa ɗaya baka isa ka cutar da shi ba. Iska zamowa guguwa take, ƙura zamowa toka take. Rauhanai za su tsaya a matsayin giji shi ba har zuwa lokacin kafala moksha. In ka sake fitowa daga wannan rami, to sai na hallaka ruhinka. Ba kirgen sa'o'i ba. Ke kirgen cikin daƙiƙo mu yanke waye ba tsakanin ruhi ko gici. Mu yanke a tsakani, mu yanke. Bayan kwana 15. Dawowar Rada a lokacin Fadda nan ma ya kasance ɗaya daga cikin karamarsa. Wannan ƙauyen zai tsira daga azabtarwar mijina. Kowa zai huta. Ai shagalin Fatnalo kamar katafaren shagali. A ranar Lahadi ta 2 a watan Yuli, a ranar 14 ga wata na 7 lokacin da sabon wata zai ƙare, sati 2 cikan wata kuma zai soma. Wannan ce ranar da za mu kubuta daga shi gaba ɗaya mu huta.